Umar M Sharif dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tasiri tun daga shekarar 2012 har zuwa kawai yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba ta shi gaba ta 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa tashar Watch ta Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka duk taimaka ka danna min subscribe, insha Allah, da kuma comment da kai ma ka duka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka duk taimaka ka danna min insha Allah, da kuma comment da kai ma ka duka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Umar M Sharif ba boyayye bane, fitacce ne wajen kawo muku daɗaɗɗen waƙoƙi a cikin Hausa nanaye a cikin awa 24. mu kuma muna kasancewa da ku domin kawo muku labarai masu nishaɗantarwa da waƙoƙi wayanda su nishaɗantar da ku har da kuma dai ma dai Watch ta Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sasan zuciya a ciki ba. Kai da abin da muke dangantar da kai dan yau na farkon shigo ko wannan channel din ta mai albarka, mana mai roƙon ka taimaka ka danna min subscribe, insha Allah, da kuma comment da kai ma ka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel din ta mai albarka, muna mai roƙon ka taimaka ka danna min insha Allah, da kuma comment da kai ma ka cigaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Umar M Sharif ba boyayye bane, kamar inda mu ma tahar mu ta Watch ta Hausa TV ba boyayya bace, ta ƙware wajen kawo muku bidiyoyi masu albarka a cikin wannan channel da ba mu tabbuba daga cikin wannan channel ta mai albarka. In Allah da za mu saka muku wannan daddadar waƙar kamar inda muka sakar muku farkonta a cikin farkon wannan bidiyon na mai albarka, to haka daga ƙarshe ma kun tsaya kun saurara kun bibiye mu har ƙarshen wannan bidiyon, sa ku samu wannan daddadar waƙar daga ƙarshen wannan bidiyon. Kai da abin da muke tunatar da kai, idan yau na farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ka taimaka ka danna min subscribe, insha Allah, da kuma comment da kai ma ka duka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ka taimaka ka danna min insha Allah, da kuma comment da kai ma ka duka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Umar M Sharif, bismillah.